Maraba da zuwa tashar mu ta Zazzafa TV interview. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar kararrawa. Mun gode. Ina za ka ci da daddare haka? Sani ba gidan mama zan je. Kine har da fesa turare? Ko dai an shirye man kanwan? A baya kike irin wannan magana. Ni dai bana so ka boye min komai. Abin da nan boye miki. Dan Allah ka kyale ni. Ya kyale ki din. Ka kyale ni dan Allah dan Annabi. Ni ba zan kyale ki ba. Ko kana so ka haɗa faɗa da Aminiya ta ne? In na haɗa ku faɗan to me zai faru? Ni kaɗai ce mace. Da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni? Sai dai baki ya kwa. Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun da zuwa waje? Da kawai ki nake waya sai aka yi yaya. Da Allah ka saurara ni. Yau Allah ni fa san ki nake. Haba mamma, wannan irin cin amana ne. Ba cin amana a wannan. Dan Allah ai haƙuri kada zumuncin mu ya lalace. To na hakura sai ki kuma mu ci amarcin mu ko? Bayan barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji sai mu fara raba kwana. Mun gode da kallon tashar Zazzafa TV interview. Mu haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.